nan ne ya ne to ba ba ne ba da riga wuce yin da ya dan da ganin ka kai da inda ne kai marayin da farko sai ga ka ba guga ga wandan ka duk ya yayyage ga takalmin ka ya suɗe ga gaban aljihun ka ya yage ga ma ka saka gida ga maballin rigar ka yayi tsatsa ga yanzu wannan hular da ka kafa jirgin sama ya huce sai ya buge ka ga wannan hannun ka nan da kai ga rigar ka babu guga ga tsuwa wannan da ya yayyage gidan da aka kaga kwatun gidan ba kuma da zai gidan dole kuke sa ake zaki gwamnati da abubuwa ba kamar yadda ya kamata kaga yanzu ka san me za mu yi rubuta shekara 500 kaga shi da kaga yanzu ya zai je kotu ko kuma yanke mai tara dan Allah dan yi barka da kuma kai na bai ka guri dan yi barka da kaga yanzu gefen aljihunka ya yage 10,000 ga kanan da hannun riga 20,000 ga kayanka babu guga let's go 50,000 yeah ga takalminka ya suɗe 40,000 ga hular da ka saka baka askin banza irin garin askin banza da yadda ɗan mata za su gani yanzu waya ka babu kati 50,000 sai waya ka baka da ba waya baka da waya ka ci batiri an rubuta komai an hada su ga baki ɗaya miliyan 3,100 a wanda za a bayyana ɗin shi yanzu shekara ta za ta yanke mai in ba zai yi ba za mu za a tabbata ne yanzu kotu za mu tabbata da shi da hukunci da ta yi da abin da ake yana da